yankin mu ne, don haka babu wanda ya isa ya hana mu zama yankin. Yau in an ɗauki ɗana, gobe ka sani ɗanka za a ɗauka. Wannan ba sarkin Roma ba? Shi. Ai ba ma zuwa area sa. Wallahi ba ma zuwa. Ai duk lokacin da zamu ji sai wani ya mutu. Ka gane? Ga wani takalmi